Saƙon zuciyata a gare ki fa za ta furta. Bibi na me yasa baka zuba min da kayan sarauta ne? Shine kawai matsalanki. Baka ga yadda dan Maje ya mishi kewa jiki ba, ni ma kai nake so ka sa. To idan wannan shine matsalanki, to na dau maki alkawari yanzu ma za na sa. Ta ya? Karki damu. Ina zuwa jira ni. Na ji ana ihu kwarto a gidanka. Kwarto? Kwarto a gidanka. A gidana? Yanzu nan nake gaya ma. Kwarto kuma a gidan dan Maje? Kwarto yanzu nan a gidan dan Maje. Baby, gara so mana. Ya kika ga wannan? Kai gaskiya abin yayi. Wannan ma ya ake. Oh. Haka ne ku? Ya kika gani? Wow! Ya kika gani? Ya ba su ta. Kisan abin da ba a saba yi ba. Babu. Babu. Yawa! Ya kika gani? Ya kika gani? Na fita ras inda kisan mai garin ne. Ras! Baby! Ai gaskiya baby ka zo. Allah! Ya kika gani? Wow! Abin ya zo wallahi. Kisan me? Ba ki sani ko? Ai yanzu nan ne ina buƙatar ka sanar da ni. To wallahi kullun nan dan dinga zo ina ma mai gari mai wai dan Maje yake ko irin wannan ina kawo kofan gidan ku. Allah! Allah Kaga na kai kyau ba. aiki bari rawani nan ma da ban iya daurawa ne ba kawai da kin daddaura mu amma amma Ya mu don ka burge soyayya ka shine kamun sai a kan ga furto a gidana. Ina matsayin dan Majin saurawa ne wannan gari. Madaki, mu shiga. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar kararrawa da zarar mun ɗora.